Wannan tawaga kuka zo kuka isko mu. To ba da dogon bayani ba ni dai din nan. An mana rawar gani. Wannan rawar gani da aka yi mana 100% godiya har abadan godiya bisa 100. Domin mi? To lalle kamin dai a zo gare ni din nan an magari aiki. Mun ji mun gani mun shaida kuma mun ji daɗi mun gode. Har yau ta maimaita Allah ya kawo mani matsala. Mai girma ce sai na zo na gano tsohon nan na garin daji. Ina nan bakin ƙofar gidana ina ganin tawagar da ya ɗauko ya kai mota 10. Aka zo aka isko na kama haka ina cikin 'yar shara aka zo aka ce tsoho ya jiki na ce da godiya. Har yau jiya aka taimaka mini da abin sayan gishiri ina nan har yau ina wannan matsala dai. Ba dare ba rana ba kwana ba yini ba sahiya. Sa'adu na mai ya ce tsoho kana nan na ce ina na ya ce mai girma ce maza maza a kai ka likita akwai likita wadda aka ashe domin ka muka tafi a war haka muka zo wannan likita ya mana aiki cikin su son azama ba za ni rai ba daga wannan wurin daga nan da na kama kwana dibi suke raina ya hita a ina nan yarda Allah ta shiga ciki alharma annabi ta shiga sai da azahar ta zo sannan suka tadda ni mu kai sallah azhar yace mini yaya malami nace nema Allah godiya kuma na gode ma wani dalilin wanga aiki na can muka je aka yi mani wancan aiki na biyu aka zo garin danshan ni aka farawa na uku aka komo nan mangazan ni aka farawa ni ban taba kama layi ba kaga ko ta nan wurin 100% godiya na gode dama kuma muna da ciwon ciki kuma Allah ya kawo ka yanzu kanwa ta kashe wannan ciwon ciki domin ciwon cikin mu ruwa gare mu nan garin daji ta mu takan mu ta bote yanzu an cire wannan ruhai an maida mu kwadara muka ce to mu yanzu da ina makaman mu muna nan muna ta waiwai sai Allah ya kawo Sa'adu nan muka ce mai kaji ciwon da ke gare mu sai ce dan wannan kada ku kawo bannan rayuwa kada ku kawo bacin lokaci mai girma ya ce ya san Qur'an nan garin daji ko na wace rawar duk da kuka yi ya santa ya gane ta daga can wurin za shi gani dan wannan kar ya ba ku tsoro kuma yau har gashi Allah ya kawo ka alhamdulillah mun gode mun ji daɗi Allah ya saka mu da alheri Allah ƙara ƙarfafa mu zumunci alhamdulillah komi da cizo laye inda za ku je kura a wurin da bai yi kuma naku an san inda su ku damu da matsalar ku wannan da aka muku shi don ku damu ne shi ne mun sani ba nasu bane ko ba haka ba da kun ce ba za ku yi ba kenan shi kenan dan ji daɗi sai a halba kawa tunda ba sai rage kai 200 ta ku ina da ko to lalle yanzu mun ƙaru ai mu Sa'adu in Allah ya yarda mu Allah ya yarda mu kai 500 sai an samu 500 in Allah ya yarda ta ce in zo nan garin in ga irin zaɓe ta rushe sai dai mu je dan ja na ce magana Allah ni ba zan zuwa ko ina na ce yanzu